idan na kashe ka na kashe banza a matsayina na ɗan sanda. Na kashe ka ne a wajen kare ran wanda bai ji ba bai gani ba. A'a Kabiru, nan ba gurin fito da bindiga ba ne, akwai majinyata wanda suke a kwance. Ka bar shi Lukman, idan na bar shi ya zo jikinka zai iya cutar da kai, kai kuma ba isasshiyar lafiya ce da kai ba. Kebi, harbe shi. Kowa ma ina so ya huta. Domin ko duk ƙoƙarin nan da kake yi, so kake kare innocent life. Idan ka bari ya haɗa jiki da Lukman, to zai iya fama masa ciwonsa. Idan ya fama masa ciwo kuma zai iya rasa ransa. Rukayya, kada a yi haka. Ni ina so in ji me ma dalilin da yake nema na. Me kake nufi da ni? Me kaka gurin matata? Matarka? Eh. Sumayyan ma ta rasa har yanzu baka sadu ba? Ta mutu? Ga ta nan ana tafiya.